Yau mun ɗauki sama jannati. Muna filin ɗaukan sama jannati. Ba asko ne ba. Ga kana ai kai ɗin ma. Har ma mun gaji wallahi. A matsayina na darakta kuma kyamaraman dole ne ce wani abu. Matullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau ne zan fara ɗaukan fim ɗina mai suna Taburmar Kunya. Ku biyo ni a channel ɗina na BYG Production duk ranar Talata da daddare. Haka zan ina ɗaura muku sama jannati. Za ku ga yadda mutum yake hawa sama. Shi ma ranar Alhamis insha Allah. Labarin sama jannati labari ne ba irin kowane labari ba, sai dai kun biyo mu a channel ɗinmu mai suna BYG Production, ko kuma ka same ni a page na Facebook BYG. Likey